Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu na musan sahabbai. Sahabinmu na yau shine Abdullah ibn Abbas. Cikakken sunansa shine Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, ɗan gidan Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda ya kasance kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sabida haka Ibn Abbas ya kasance cousin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mamarsa kuma ita ce Ummul Fadl, wanda ita ce mace ta farko da ta fara musulunta bayan Khadija radiyallahu anha. An haifi Ibn Abbas ne a shekaran da Qurayshawa suka kori musulmai daga cikin garin Makka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya masa tahnik, amma lokacin ba dabino ya masa da iya yawunsa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, Ibn Abbas bai wuce shekara 2 ko 3 ba. Sabida haka ya zauna tare da mamarsa a Makka, ba su hijira ba sai a shekara na 8 na hijira. Yana daga cikin wanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidiman gida a Madina. Wata ran ma yakan kwana a gidansa, lokacin yana ɗan shekara bai wuce 11 ba. Ibn Abbas ya kalli Jibril a siffan mutum sau 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zai rasa ganinsa a ƙarshen rayuwarsa. Wata rana Ibn Abbas ya ce wa abokinsa, zo mu je mu koyi karatu a wurin sahabbai tun suna nan da yawa. Sai abokin nasa ya ce masa, to wane zai zo ya nemi ilimi a wurinmu bayan ga manyan sahabbai a Madina? Ibn Abbas ya ce, sai na bar shi, ni na je na fara karatuna. Kafin ka ce wani abu, cikin ƙanƙanin lokaci Ibn Abbas ya zama mafi shaharan malami a cikin duka Madina, kuma yana daga cikin mutane guda 5 da suka fi rawaito hadisai daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisai sama da 1600. Sai da ya zo ya zama ba wanda ya kai sa sanin Qur'ani, ba wanda ya kai sa sanin fassarar Qur'ani, kuma ya san duk wani ilimi na addinin musulunci. Idan za a yi zaman fada, Umar radiyallahu anhu da kansa yake gayyatansa tun yana ɗan ƙarami, bai girma sosai ba. Kuma duk lokacin da aka zo aka shiga rintsin shari'a, Umar radiyallahu anhu da kansa yake kiran Ibn Abbas. A shekara na 35 bayan hijira, Usman radiyallahu anhu ya naɗa shi shine shugaban hajji gaba ɗaya. Ali ya naɗa shi shine gwamnan Damascus, amma kuma ya ce a'a. Sai kuma Ali ya ƙara tura shi gwamnan Basra, inda ya je zama gwamnan su na watanni kaɗan. Kuma wannan shine kaɗai wani makami da ya riƙe, sannan sai ya dawo Makka. Ya zauna a Makka na tsawon rayuwarsa gaba ɗaya, sai dai daga ƙarshe ya tafi Ta'if. A nan ne Allah ya masa cikawa, a lokacin yana ɗan shekara 72 zuwa 73. Allah ya masa rahama, Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum.